Barka da asuba mijina. Uwar biyu har an fito? To zo ki zauna mu gaisa da yaro na tukunna kafin ki tafi. Sai ka ce wanda ya fito duniya? Ko ka san me za a haifa kake wannan maganar? Ban damu da abin da zaki haifa ba. Ko mace ko namiji duk ina so. Fata na Allah ya sauke ki lafiya kuma ya bani ɗa na gari. To yanzu dai kun gama gaisa zan iya tafiya? Ba mu gama gaisa ba amma ki tafi karki makara. In yi so idan kin dawo da daddare ma gaisa da shi sosai. To sai na dawo. Ka dawo lafiya amma ki kula da kanki, ki kula da cikinki, kar ki ba shi wahala. Kar ka damu. Hello? Na'am? Na ce gani ina babban gate. Da Allah ku yi sauri ku fito. Anya ko abin da nake shirin aikatawa ba kuskure bane ba kuwa? Dan gaskiya Umar yana matakar son cikin nan sosai. Fatima, tunanin me kike haka muna ta ƙwanƙwasa ƙofa biki ansa ba? Wallahi gabana ne yake ta faduwa. Sannan kuma ina jin tausayin Umar. Dan gaskiya yana matuƙar son cikin nan fa sosai. Kin ga irin ta ba? Kin ji ta bazila ai na gaya miki. Fatima, kar ki kashe rayuwarki akan kina son kirayar rayuwar Umar. Shi ma haka zai miki nan gaba. Ba zai zauna da keke ɗaya ba. Kina da damar da zaki ƙara haihuwa nan gaba. Amma kuma ba za ki gane ilimin hakan ba har sai kin yi ƙoƙarin barin abin. To shikenan ku shigo mu tafi. Dr. Ima, this is my friend, sunanta Fatima. To tana da ciki. Kuma gaskiya dai ba ta son cikin nan so take a zubar mata da shi. Saboda tana zuwa makaranta. Kaga yanzu idan ta ce za ta haihu zai iya affecting makarantar ta. Gaskiya ne. Wannan wani abu ne mai sauki. Ai aiki na ne. Yanzu nan zan iya yin shi. Ya kai wata nawa ne? Last 4 weeks da muka je sun ce 6 weeks ne. Kaga yanzu ya kai 10 weeks kenan. Ne mai sauki za gama shi cikin 30 minutes time amma akwai kudi da yawa. Haba, baka da matsalan kuɗi ai. Mu dai bukatar mu kawai aiki yayi kyau. So yanzu ne za a aiki? To shikenan ba da. Kyanga,
Ki kwantar da hankalinki ki daina damuwa. Yanzu nan za a zubar miki ba tare da kin sani ba. Ji ba? Yi masa text ki ce masa shi kina lecture. Shi kenan ma hakan za a yi don na masa. To ki kashe wayan kin san zai iya sake kiran ki ko? Ki kwantar da hankalinki yanzu nan za a yi cikin 30 minutes time za a iya gaba. Kin gane? Yawa Allah. Kin gane? Sai mu je ko? Je ta wurin lafiya. Ai doktor ya ce da ƙanƙanin lokaci zai ga mutum ciwon jiki. Zauna. Kinga, bara na ciro wayan ki kira shi. Kira Umma. Ni? An sake kira shi ne a ciki ki kira shi ki gaya mishi. Yanzu kina ina? Ina gida. To ga nan zuwa yanzu. Ina zuwa ki jira ni yanzu. Ko zuwa ta abu da. Yawwa. To shi ke ka aje. Yanzu kin san menene? Haka zaki kar a samu matsala kin gane ko? To mu za mu tafi. Za ki ji sauki kin ji? So da ƙarfi sauki. No mistakes eh? Sorry. Wayo cikina. Wayo. Wayo Allah. Wayo cikina. Wayo cikina Umma. Assalamu alaikum. Fatima. Fatima lafiya? Wayo Allah. Wayo cikina. Wayo. Wayo. Fatima lafiya? Yana ka tinga nan wurin? Na yi bari. Bari? Inna lillahi wa inna ilaihi.
Gaskiya na lura kina son yaron nan. Ba dole so shi ba. Fatima. Fatima. Lafiya kuwa? Kike ta juye-juye kina mutsu-mutsu haka? Wallahi mafarki ne. Mafarki ne na haihu. Na haifi ɗa namiji. Ina masa wasa. Kai kuma kana gefe na. Fatima, na faɗa miki ki haƙuri don Allah, ki cire wannan abin a ranki. Ta yaya kake tunanin zan iya kwantar da hankalina bayan shekarar mu 4 da aure? Tun lokacin da na yi bari har yanzu ko batun wata ban yi ba. Ya kake tunanin zan fita daga cikin damuwa? Fatima, ki gode wa Allah, ke fa kin taɓa yin barin nan. Kin ga kenan kin tabbatar da cewa zaki iya samun ciki, kuma zaki iya haihuwa. Wasu matan ma ba su taɓa yin bari ba. Mu ci gaba da addu'a, Allah zai ba mu, tunda dai gashi kullum muna zuwa ganin likita, ba wai zama muka yi ba. To menene kake tunanin zai hana mu haihuwa? Bayan na taɓa samun ciki, ni kawai ina gani. Fatima, na fi ki damuwa fa akan maganar rashin haihuwan nan. Dauriya kawai na fi ki. Ko ba ki ganin abin da Hajiya take min ne? To ai wannan shine dalilin da yasa nake kuka. Saboda Hajiya ta tsane ni. Gani take yi kamar ni ce na hana ka samun ɗa. Ni na sani Fatima. Haihuwa na Allah ne kuma ba zan taɓa yi masa butulci ba. Ta haka mu ci gaba da addu'a. Ita ma Hajiyan wata nan za ta gane. Aurena yana lilo zule saboda rashin haihuwa. Mijina kullum cikin damuwa yake. Uwar mijina ta sa ni a gaba kullum cikin tashin hankali. Gashi na kammala digiri ɗina amma har yanzu ciki bai samu ba. Babu haihuwa, babu aiki. Komai ya tsaya min cak. Fatima, masifar da nake ciki a yanzu tafi wadda kike ciki. Kina da mijinki, ga aurenki kina zamanki a ɗakinki, ga digirinki a hannunki Fatima. Muna jarabawan mu ta ƙarshe, aka kama ni da satan ansa aka kore ni Fatima. Sannan kuma kina kallon halin da nake ciki yanzu. Ga wannan Salima ta yi auren ita ma banda masifa da wulakanci a ɗakin ta, babu abin da take facing. Gidan da nake ciki yanzu an bani notice. Masifar da nake ciki yanzu tafi wadda kike ciki Fatima. Ni dai ki bani shawara saboda na riga na gaya miki cewa aure na yana lilo. Kowane lokaci zan iya samun matsala. Shawara ɗaya zan iya baki. Sai dai mu bi ma mijinki ta ƙasa. Akwai wani malami da nake ga tunanin za mu je wurin shi. Mu je wurin shi, mu nemi taimako saboda a rufe bakin surukarki, bakinta ya mutu akan maganganun da take yi. Kinga, na riga na gaya miki bana son komai duk abin da ya danganci malami. Bana so ki bani wata shawara ban da bangaren malamai. To magana ta gaskiya ni bani da wata shawara da zan iya baki da ta wuce wannan. Bani da ita. To shi ke da ni bari na wuce. Assalamu alaikum. Alaikum assalam. A'a. San da zuwa Hajiya ina kwana. Lafiya. Lau da shi lafiya. Lafiya lau. Ina Umar ɗin? Yana ɗaki yana lasin yana wurin kira shi. Hajiya. Na'am. Lafiya kuwa? Lafiya. Ba zan zo gidan nan ba sai ba lafiya?
Ta ba kuma da masu laulayin da za su yi ma rashin lafiyan in zo. Ba haka bane Hajiya. To Wai saboda ni na ga baki taba zuwa gidan da sassafe bane. To yau ta ɗau na zo, ko in tashi in tafi. Hajiya, me za a tafi miki na karin? A'a, ba na buƙatar komai. A ƙoshe nake. Na kwana. Lafiya na. Ya kuke? Alhamdulillah. To madalla. Umar, na lura idan dai har aka zira maka ido, to za ka dawo haka. Ba ka da zuciyar da za ka ga zuri'arka. To ni bari in gaya maka, na gaji da zaman ka haka. Ni ina so in ga zuri'arka kafin ka sa ta rufe man ido. Hajiya dan Allah ki haƙuri. Kuma ma a yanzu har in matarka nan da wata 5 ina tabbatar maka da bata samu ciki ba, to za ka sake aure. A'a, saboda ta mallake ka? Ko baka da abin auren ne? Umar ka tana kai mijin mace 4 ne, kuma Allah ya hore maka abin auren nan. To ina hujjar da zaka dinga noke-noke? Kana da kuɗi, kana da ikon da zaka auri mace 4. Dan me zaka yi ta zama da mace 1? Juya kawai. Hajiya ba haka bane. To menene? Saboda na zo yanzu na ce maka ina so ka sake aure ko kuma ina so matarka kafin wata 5 ta sami ciki? Na gaji da cewa kullum lokaci ne. To ina tabbatar maka da cewa idan har Allah ya kai mu nan da wata 5, Umar za ka sake aure. Kana da kuɗi, kana da komai, duk yadda kake so za ka aura. Allah ba mu alheri. Ki haƙuri Fatima. Ina da hanyar da insha Allah za mu maganin wannan abu. Za a samu mafita insha Allah. Fatima, wai yaushe zaki daina wannan kukan ne? Na faɗa miki cewa akwai abin da nake a kai. Ina son ka Umar, kuma ba na son na rasa ka. Na san duk ran da ka auri wata, ta riga na rasa ka. Waye ce miki zan yi aure? Ballantana har an yau. Ki haƙuri mana dan Allah. Ni fa ba ni da wata mata bayan ki. To kin ga bari wani miki wata albishir. An bani lambar wani ƙwararren likita. An ce insha Allah idan na je na same shi matsalar mu ta kawo. Da gaske mijina? Da gaske matata. Har mun yi waya da shi ma ya ce mu je gobe. Duk gwaje-gwajen da zai yi in yi a gobe insha Allah zai ba mu result. Sannan kuma insha Allah matsalar haihuwa ta kawo a wurin mu. To Allah ya sa. Kaga na ma wanda yanzu ka dawo. Bari tashin ka maka laifi. Za mu ko?